kuma yana ƙaunata da Zara sosai. Hasali ma shi ma ya gaya min kada in rabu da Zara. Ban san so na faɗa ma kada ka rabu da Zara ba. Ko ka manta da wannan? Na ga ranki kamar a ɓace, ina miki magana kina wani ɗaga min murya. Ko na yi laifi ne? Ke dakata. Ya za ki zo ki sa ni a gaba kina tuma ta sai ka ce ke kika haife ni. Kin san wani abu? A'a. Zan iya yin komai ko domin saka dariya. Idan kana buƙatar wani abu ko na menene ka sanar da ni. Da jininki nake yin rayuwa, jininka nake yin rayuwa. sai ku taya ni da babbar murna, na dace ni ba ni da damuwa. Sani dukkanin yan wata kin daga sai kin zama mutane garba. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. Na dace ba ni da damuwa, nisa ana gama karbuwa. daga ki ba kari, Daga kai ba sauyi, daga ki ba kari. daga kai ba sauyi. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ni ba ni da damuwa. Ma ku taya ni da murna, na samu waje ban rayuwa. Da jininki nake yin rayuwa, Jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. daga ki ba kari, ki riga da ki. Hello, bestie? Hello? Bestie, ina so in yi magana da Zara. Okay. Ga Hafiz za ku yi magana. Hello? Zan faɗa miki maganar gaskiya ne game da saurayin kitafar. Ina ji. Baya son ki kuma baya ƙaunar ki. Duk wata kalma da zai furta miki a yanzu gaskiya ce daga zuciyarsa. Dan haka ina mai baki shawara da ki kokarin cire makiyanki daga rayuwarki. Manu gobe zan miki ƙarin bayani a fulala. Nagode, sai an jima.
Me ya faru ne? Na ga tunda kika sauke wayannan daga kunnen ki gaba ɗaya mood ɗinki ya canja. Da gaske Jafar baya so na, kuma duk abin da zai faɗa min yanzu gaskiya ne. Zara, ina so in sanar da ke cewa ni Jafar ba na son ki a halin yanzu. Ba na ƙaunar ki. Na riga na mallaka wa wata zuciyata. Ki nemi wani abokin rayuwar ba ni ba. Sai an jima. Ina cikin matsala. Zara, matsala ita ce layin nasara. Kina duk da cika muradinki. Mafarkai na gabaki ɗaya sun rushe. Za ki iya busa musu rai. Idan kika fuskanci sabon shafin da rayuwa za ta iya buɗa miki da kuma ƙwarin gwiwa. Na kasance ba ni da sa'a tun daga farkon rayuwa. Na rasa iyayena gabaki ɗayansu. Na rasa soyayya tun ina yarinya ƙarama. Mutane masu tarihi irinki ba sa da buƙatar mutum irin Jafar a cikin rayuwarsu. Me yasa ka kira wani nan ne? Saboda in baki shawara akan Jafar da kuma Mimi. Me ya faru? Mukan rayu ne tare da maƙiyanmu a matsayin masoyanmu. Masoyanmu a mazaunin maƙiyanmu ba tare da mun sani ba. Kamar yadda kika yi sakaci, maƙiyanki suka kaure rayuwarki. Ban gane ba. Su waye maƙiyana? Jafar, Antinawal da kuma Mimi. Ba gaskiya bane wannan abin da ka gaya min, ban amince ba. Gaskiya ne duk abin da na faɗa miki, saboda ina da tarin hujjoji akan wannan abu. Suna ina. Goga sarkin aiki. Goga kenan akwai aiki. Na ga alama tun daga shi ya kwashe komai a ganganin lokaci. Ina fata a ɗoma da ke zama canji mafi alheri a rayuwa. An riga an amsa fatan nan domin alheri ya riga ya so mu tabbata. Yawa, Alhaji, an gama kwashe komai Alhaji. Ya mu kullum mutum. Ya shi. To in ga wannan. Ka je MI Furnitures. Zaɓi kayan gado da na kujeru kamar na miliyan 10. Sannan ka kai wannan motar gurin Samir zai baka GLK ka kamu. Shikenan Alhaji. Godiya cikin garin Kano da Kaduna. Kin san wani abu? A'a. Gaskiya ni ko ban ɗauki wannan shawarar a matsayin mafita ba abokina. Ko kaɗan. Amma fa gaskiya abokina ni na yarda da gayan nan sosai ba. Me yasa ka yarda da shi haka ne? Saboda ya faɗi hasashe da dama kuma da gaske hakan ya faru. Kuma yana ƙaunata da Zara sosai. Hasali ma shi ma ya gaya min kada in rabu da Zara. Ban san so na faɗa ma kada ka rabu da Zara ba. Ko ka manta da wannan? To yanzu dai me kake so ya abokina? Ban amince da cewa in ka tura mata baƙaƙen kalamai zai rayu soyayyar kai da ita ba. Ya kamata ka yi nazari a kai. Ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka abokina. Wannan magana ta shiga waɗe ta kama da raina hankali. Yana ƙoƙarin ne ɗora ka a keken bera. Na yi magana da Jafar fuska da fuska. Ya faɗa min abin da yake cikin zuciyarsa. Mecece a zuciyarsa? Mummunan labari ne gare ki.
wanda ba za ki ji daɗin jinsu ba. Ka gaya min duk wani abu da kuka yi da Jafar sannan ka gaya min ta yanda Mimi ta zama maƙiyata. Ya faɗa min soyayya kalma ce kawai, amma rayuwa aiki ce wadda take buƙatar kuɗi. Don haka ya zaɓi rayuwa sama da ke. Ko da a ce yana muke da soyayya a gaba, ina mai tabbatar miki a gaban zai ƙara barin ki. Mimi kuma fa. Ni Mimi ba ta ɓoye min komai. Zan iya ba da shaida a kanta kuma a karɓa. Ta faɗa min da bakinta cewar ba ta son ki kuma ba ta ƙaunar ki. Tana haƙa miki ramin da za ki faɗa ne ki shiga uku. Ta faɗa min cewar daga yau za ta fara nuna miki ainihin halayyarta. Ta ce min daga yau ƙiyayya da take miki za ta bayyana saboda ta tabbatar kin rasa Jafar. Yanzu Mimi ɗin? Za ki gani yau idan gaskiya nake faɗa miki ko kuma ƙarya. Sai an jima da yamma zan zo gidan naku. Za mu yi wata magana da ke. Kafin nan kuma kin gano gaskiya da nake faɗa miki. Sai kun tsaya ne da babbar murna na dace ba ni da damuwa. Ni ma ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa. Da jininka nake yin rayuwa. Da jininki nake yin rayuwa. To, wannan kwashe kayan da ake kuma na menene? Ko dai wani abu wannan mata take kullawa? Wannan fa shara fage ne kawai na faɗa miki. Na gode sosai da wannan alherin naka. Zan jira shi ya kawo kayan. Don haka kyamu abin zaman zauna. Ai yanzu ka fi ƙarfin zama a haraba mu shiga ciki. A nan haka ma yayi saboda mu shaƙi tattacce iskar Ubangiji ba ta fanka ba. Haka ne? Eh mana. To shikenan bari na shiga na ɗauko man zafi. Sannu. Hello, Hubina. Hello. Hubina, kike? Lafiya lau. Ina so ki fara saita tunanin Zara da kai yau. Ta zamto tsintacciyar mace kamar kowa. Ta yaya? Na san burin ki ne ki taimaka mata. Ni kuma burina in taimaka miki. Kin ga kuwa dole ne in baki shawara. Inda zaki saita mata komai. Haka ne Hubina? Zaki iya saita mata tunani ne kawai. Idan kika share ta. Kika rage kula ta. Kika daina taimaka mata, kika daina hira da ita, ki dinga hantararta da kuma yi mata abubuwa da tsawa. Kin ga da karan za ta so mu tunanin sai ta rayuwarta. Kina ganin haka sai ki dawo daidai. Amma ta yaya hakan zai taimaka? A tsarin psychology na dan adam baya kokarin gina kansa matsawar akwai waɗanda suke jingina da shi. Amma da zarar ya rasa komai kuma ya rasa kowa daga nan yake kokarin ginuwa. Kuma wannan shine babbar soyayyar da iyaye ke nuna yara domin su samu tarbiyya. Misali tura su neman karatu wani garin. Kana ganin hakan daidai ne Hubina? Sosai ma kuwa. Daga yau zan fara. I love you. Love you too, baby na. Wannan gayan fa. Musti. Gayan nan fa yana da gaskiya abin da ya faɗa hakan ne. To yanzu kai me ka tsara? Sai nan da sati ɗaya zan neme ta. Kafin nan komai ya daidaita. Gaskiya sati ya yawa. Sati ya yawa da ba. Ka yi tunani ma. Sati ɗaya yau kuma? In har da gaske ka shirya. Kana so ku sasanta kai da Zara? Kar ka sake tura mata baƙaƙen kalamai. Dan Allah, shawara ce na ba. Kuma ya kamata ku ka je ka ganta ku tattauna. Ka ji ko?
kuma ban gan shi ba. Ko bayan ya zaga? Barin shimfiɗa mai ba mamaki ko ya zaga baya. Ina muka kwana? Abokina. Aiki ya kusa kammala. Saura kiris. Allah. Idan kana buƙatar wani abu ko na menene ka sanar da ni. Na maka alƙawarin a gaggauce zan samar maka shi. Abokina kenan. Ka fi ƙarfin komai a wajena. Kuma ka fi ƙarfin bashi a wajena. Nagode. Zan iya yin komai ko domin in saka dariya. Zan je ƙasar go aikin. Za mu sake haɗuwa. Nagode sosai Hafiz. Nagode. Shikenan. Nagode. Sai na ji ka. Hafiz. Ya zama dole in mallaki Zara ko ta halin kaka. Salamu alaikum. Mimi, ya aka yi? Lafiya kuwa? Ƙalam. Na ga ranki kamar a ɓace, ina miki magana kina wani ɗaga min murya. Ko na yi laifi ne? Ce dakata. Ya za ki zo ki sa ni a gaba kina tuma ta sai ka ce kika haife ni. Ki dawo hayyacin ki banza. A'a. Hello? Me yasa hakan take faruwa ne? Saboda tun asali soyayya ku ba ta gaskiya bace. Na shiga uku ne Zara, wannan wata iriyar rayuwa ce. Komai yana faruwa ne a matsayin kaddara. A duk lokacin da abubuwan da kake tare da su suka guje ka, a daidai wannan lokacin Allah zai bullo maka da wani wanda zai ke share ma hawayenka. Na gode, kuma na ɗauki wannan abubuwan a matsayin kaddara. Kan ubancan. Me ya kawo Hafiz gidan nan ba tare da izini na ba? Akwai tashin hankali. Sannan kuma sai magana ta ƙarshe. Ita kuma ban sanya zaki ji ta ba. Ni Hafiz ina son ki. Kana son ta? Kuma zan kasance mai share miki hawayenki. Ina fatan ki karɓi soyayyata. Me ra'ayinki game da haka? Kana so na? Kana so na? Da jininki nake yin rayuwa. Da jininka nake yin rayuwa. Sai ku
taya ni da babbar murna na dace ba ni da damuwa. Nema ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa. Za su yi kawai ga damuwa a wannan wajen. Da rawan kini. Ai ya kamata gida da. In shi wallahi zan yara. Aje mu ya ne. Ai sai ba gaba. Ai duk sai ba gaba. Ma su ba inda isi da wani ko. Wa mu je mana mu so. Action. Yace fito. Assalamu alaikum. Mimi. Ya kai. Lafiya kuwa? To ai naga kamar ranki a ɓace ne. Ina miki magana kina wani ɗaga mun murya. Ko na yi laifi ne? Ke dakata. Ba fa uwa ta bace ki da zaki saka ni a gaba kina da tumata. Aikin fanisa. Thank you. Jabar. Ga Zara. Wallahi ban yanka ba. Me yasa ba ga wannan karanta mari ba? A ga ya kamata a mari. Ina kwata su mari ni da mari mu mari da sai rabu. Ko shaɗo mai kamun tempo. Wai da kana da manya da zai da zuwa kai karanta. Kana da gogo. Sai ta ka wajen da zan fita. Gaskiya ka samu wallahi. Wallahi. Wannan suna jiran mu fa. Malam. Bara ne. Ba ma mu je. Malam mu je. Ba mu da time fa. Malam, dan Allah mu je. Ba mu da time. Daga farko? Tashi kai ki. Yana kan munat. Da san hada shi wazan. Ni kafiran Allah. To, me ya fara wannan zannan? Salamu alaikum. Mimi. Lafiya kuwa? Mimi. Lafiya kuwa? Da ba manta ba wallahi. Ki shi ne. Mimi. Lafiya kuwa? Ni ki tashe ni ita ce in nace Mimi ta ce ni amsa in tambaye ta lafiya ko ta ce min lafiya in ba ta na amsa. To ai kin mun shiru da nace Mimi ba yake ce amsa ba. Pick up action. Mimi. Ya aka yi? Lafiya kuwa? Ƙalau. Ke dakata. Pick up action. Ke dakata. Ya za ki zo ki sani a gaba kina tuhuma. Ina ciki ne? Ba ke ce bi wadin ita ce bi. Ke dakata da gani a fuskar ki. Pick up action. Ke dakata. Ya za ki so ki sani a gaba kina tuhuma ta sai ka ce uwata. Aikin banza. To. San ki ratsa jikina, yaya zan yi da kaina in har babu ke a duniya. Da na samu sukuni in har za ki rike ni, ki bani sarautar birnin zuciya. Har sashin soya huda mini zuciya. Na zama
sarki kuma ke sarauniya fata na Allah ya bani ke so Action. Mu je Usman tsaya dan Allah mu je. Mu je janna. Rolling. Action. So me ke ta zakata ya ke ta mini tawa zuciyata ta kamu da ciwon so ya yi mini kanta zuciya ba ta bugawa har sai ta samu abin da take so tsananin san ka ya sami ni ciwon zuciya in har ba ka so na zan bar duniya ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai. Sai ba. Ya zan yi ba. Sani kina haka. Kina faɗa kawai. Ba ki ji abin ba. Pick up action. Ki cire soyayya Jafar daga zuciyarki shine abin da nake yi. Zara su tun lokacin da na fahimci Andy tana son sa ne kokarin haka amma abu ya ci gaba. Tun lokacin Da na fuskanci antina son Jafar, na yi kokarin yin haka amma abin ya ci Pick up action. Tun lokacin da na fuskanci anti tana son shi, ne kokarin haka, amma abu ya tattara. Ni ne da ce dole sai kin danne ki kin saka mata hakuri. Ki share shi na tsawon lokaci. Dole sai kin danna zuciyarki, kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki. Ni kuma a lokacin na san yadda zai kullo wannan tsohuwar najada. Amma ta bata tsohuwar najada a hankali. Mata, ni kuma idan kika raba tashin ta ga shiru. Kaka raba mun kawai gamin a haka din. Kan raba ko? Wallahi. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki. Ni kuma na san yadda zan kullo al'amari. Kuma na san yadda zan shawo kan wannan tsohuwar najada. Tabbas idan ya ga haka to zai karkato gare ki. Ni kuma na san yadda zan bullo wannan al'amarin sannan na san yadda zan ji da wacce tsohuwar najada. Kin so kake. Na ji sai na da. Ki gane ai kina bakar magana ke ga musu. Ai na san da abin da suke shirya ma kirkin da suke shirya min. Ni da ake ce min bakan makira gaskiya ɗan nan ta zaba min da Irin na tsofaffin makira irin mutane. gaskiya ta ga yan ba su ga. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan wani dafin da ba shi da magani. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Ruwan dafin da ba shi da wani magani. Pick up action. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Ya zan haɗa ku. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Jafar ya dafa zuciyata. Ba zan ba da zuba wa yi. Jafar ya zuba wa zuciyata. Na gane. Pick up action. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Gara ta dinga da ta ce ban san haka so yake ba. Wallahi da tun farko ban shige shi. Ban san haka so yake ba. Wallahi da tun farko ban shige shi ba. Yana da shi da wani na so ki fara shi kuka. Ko da ba ga hawaye ne. Ban san haka so yake ba. Wallahi da tun farko ban shige shi ba. Ai sound din ba a gurin ta yake ba. Ni still rolling ba. Action. Muje. Allah ba mu haɗin kai ne. Wallahi waya da gani a wallahi ba nan ajiye ma. Wallahi ya musa ki ne. Daɗin aikin da nake ji saboda ana guri ɗaya a zaune ba ta yawo. Ba gajiya. Ina da wuce yanzu layi na An kuma fa yawo ina ko yawo. Mu je. Mu je wala. Still rolling. Pick up action.
To waye wannan ɗin yanzu neman ta? Lafiya Sadiya na ga kina kuka. Babanmu ne ya kore ni. Embed Media Concept present Kazafi Head Blame. Yanzu in wannan yarinyar lalacewa ta kai zangoniya sauce ta a mota. Kuma motan ma mai bakin tinted. Kazafi. Tana sai da Allah ba amma ta ya ganna ba. Story and screenplay Kaula Lagos. Executive producer Umar Babs Torayi. Producer Yusuf Habib Empey. Jiya ma kwana ne cikin bakin ciki. Kwarin sawa ban yi ba. Ban yadda ba. Saboda duk abin da kika faɗa min ba gaskiya bane. Wai me yake faruwa a gidan ku ne? Kazafi. Sadiya, fito. Ban kuɗi da kika ɗauka a ɗakin nan ba ni su. Gaskiya ummu wannan zargi ne. Waye ya ga lokacin da ta ɗauki kuɗin? Kana nufin kai ka ɗauki kuɗin nan ko ni kuma ko umma? To in ba ita ta ɗauki kuɗin ba kai ka ɗauki kuɗin ba ni kuɗi. Yanzu gashi lokacin amfani da kuɗin nan ya zo. Wallahi ba ni da ɗauka ba. Suke dakata. Tsakanin ke da Sadiya na rasa waye mai gaskiya a cikin kwallaye. Ni kake zargi? A kin gaba ne ke nayi baran ke dade. To yanzu ina Sadiya take. Ai babanku ya kore ta. Maimakon yarinyar nan ki zame mata garkuwa sai ki zame mata kamar wata dodo. Idan ta ganki tsoron ki take ji, idan ta ji muryarki, idan ta ji jikinta har rawa yake yi. Amma akwai Allah. Ya zan yi da rayuwata ne ya zame ni. Wallahi duk inda kuɗin nan take yarinyar nan sai ta fita ki dake mu wannan kuɗin. To shikenan babu wani abu. Zan tafi in Allah ya yarda ba zan wulakanta ba. Kullum ita ce mai laifi ta in ta ba sa laifi. Wannan karfin hali ne kawai kike so ki yi. To ummatin da abin ya zama haka ni zan zara hannuna da kan yarinyar nan. Ai la yumin adikum hatta ta tiya humul bayyina. Yaso walle yaushe ka fara yin sallah? Ta shekara 1 da rabi ce kawai ban yi ba. Amma yanzu a koda yaushe na kan iya hada ta wata 1 kullum. Kalau kake kuwa? Yi wallahi aka ce da ni ya shiryu. Wa wallahi bai shiryu ba. Yanzu maman kas yake. Kice min karuwanci kike yi. Ga wannan na san baki ci abinci ba. Na fada hukuma wa zai min halaici. Ai dina min kazafi. Directed by Ibrahim Pala. Watch it on Hausa Zone TV every Wednesday 7 p.m. Voice over by TCP Engineer Altas Tauraro daga Allah. Ya magana dina. Ba za a yi dinan ba. Da Allah kwamfutar nan nake je da ko kwamfutar nan da Allah. Ai mata me? Ban gane ba me yasa kwamfutar ta kace ko tawa. Naka ne. Da Allah ka je ka dauko min kwamfutar Allah. Kai. Oki wai kana nufin maganar Dina? Mana ado. To sai me idan mun yi kekembera? Ba dai ka aure ta ba? Kuma fa haka ne ba. Da kudin da kake cin koyar ado. Wallahi wa gaba da kudin ka nake cin kwanta wa. Fatima ce ta nemi naira 5,000 ado na buga ado na kasa samun 5,000 na ado. To ai ga irin ta nan. Don wani irin renin hankali ne kai ka ce ba za ka yi mana wannan dan Allah suna ina. Turara mana. Ugar Allah an samu amsa zan karbo da wake ne Allah ku kare abu. Allah malam matsar Allah. Ina Kabiru ya mugun kokari fa. Tun wannan idan ka kama kuwa. Kai yanzu ina Kabiru ya ga kuɗin da zai kama idan din nahu ka ake. Ado wuyan ka ya isa in ka ado. Ai ce an yi babu muka je an raka shi. Ke mu ji ga abin da aka yi ba. Kun ce aka yi jina babu ni. Jina ba. Gaskiya ni wannan rayuwa ya ishe ni haka. Mutum sai dai kullum ya rika shigowa gida da maye. Wannan kogin na tsallake. A gaskiya to ni ba zan iya ba. Ko unguwa na fita makota suna nuna ni suna ga matan tanko. An taba rayuwa ba munafukai. Har duniya ta nade ba za a daina munafunci ba. Da munafiki da munafuka da munafukai dukkaninsu ɗan wuta ne. Masoyina ban san daɗin duniya ba sanda na haɗu da kai. Kun cewa soyayya ita ce mafi girman ni'ima ba sai da ka shiga cikin zuciyata. Abdul, kai ne bugun numfashi na. Kyakkyawan fuska mai ɗauke da nagartaccen asali a duk lokacin da kasance da ke
manta komai nake a rayuwata. Ina ƙoƙarin kare ma mutunci amma kana zuwa inda za a yi mamaki. Wannan ba soyayya ba ce, hauka ce. Wannan maganar da ka gaya min daga sai kake Abdul ba dan sunna bane? Hajiya, in takaita miki zance yaran nan barawo. Abdul din? Da muka yi bincike sai muka gano ba dan sunna bane. A farin aka haife shi kuma a haihuwar mata iskanci da rana. Jiya kin yi aman nan. Yau ma daga wayewar garin safiya baki ci komai ba, kin zo kina yin amai. Ba me baka gane ba in ganar da kai. Aman da kike shi ne ban gane ba. Ciki ne da ni. Dan haka sai ka tanaji ragon suna. Ni cikakken na sunna ne. Aure aka haife ni. Wannan kanina ne. Uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya da shi. Zuciya da ruhi. Abdul ya ce ya rabu da ni. Abdul ya cire ni daga cikin rayuwarsa. Alhamdulillah Allah na gode maka. Ina kokarin rasa farin ciki na ke kuma daɗi kike ji. Zuciyarki tana gaya miki ƙarya domin biki san ɗa namiji ba Maryam. To bari ki gaya miki na tsane ki. Ba na san ki. Zuciya da ruhi. Ƙarya kake. Ka gyara maganganun kamar yamma ta mutu ba. Kuma ba za ta mutu yanzu ba. Ka manta da cewa dukkan mai rai mamaci ne. Ƙarya kake. Ba ka sama ba. Ka ƙara cewa Maryam ta mutu. Maryam bata mutu ba tana raye. Tana raye kuma mun da take. Dan tashe shi da ruhi na. Tana nan anan kamar yadda zuciyarka ta gaya maka. Kan gawar ta ne ba ma so ka ce. Dole sai na je gurin Maryam. Dole. Dan Allah ki tashi. Ki tashi mu ci gaba da rayuwar mu. Kamar yadda muka tsara. Ke ce kika min alƙawari cewa tafiya mu tafiya ce mai dogon zango. Bawan Allah. Ya kamata kai imani da kaddara. Dukkan mai rai mamaci ne. Har yanzu ina mutu. In har da gaske ina raye. To ita ba ta mutu ba. Idan ku haka na so in tabbatar cewa ta mutu. To sai in ma ya daina motsi. Da ruhi ɗaya muke rayuwa. Zan tashi ta. Maryam, ruhi na gare ki. Tashi Maryam. Ki tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.